wani mayinin ne wai kutare za ta fashe kai dan kare zai fashe. Masu jiran fashewar kare sun makaro a bakoyin ne ya fassara mana kurman baki. Ana ta kace na ce kai ashe wai wannan karen a bakoyin ce take da shi. Allah mana masu shirin yin gida da mota da kudin kare ina fatan yau kuya da shi. Kai dan kare ashe bana dai dan karen ga yayi daraja kuyan gidanmu a daban kula da shi. Yanzu sai ka kula, yanzu ko tilas na sa kula akan dan karen ga kila na je umara da shi. Ashe amma ba abin da daura kai ina shanuwa ina rago wai a ce kare bana waye kudi. Wai wasu na cin kudin kare wasu na cin kare ina bambancin yake anan. Duba mun dai malam masu kiran za ta farfashe ni dai na faɗa ku ƙara kula kar a bar kunan. Kun yi da kwan banza ba kun san cizon bakin kare kwai zafin tsiya amma ni ban sa kucin da ran kurman baki. Amma ni a waya ta ba kare ina wani ni kuma ni barcin kudin kare zancen gaskiya. Ga mailin duka na ta yi kuma an zakarai ni dai na gudun shan wuya. Ina ban gane wuya ba. Na ji da sarki ya yau batu kuma kan marinin waɗansu suka fara mai tsiya. Kula da MK a bakoyin ne ya tarwasa su suka sha wuya. Sarki ya saka su dariya. Ai zancen gaskiya ne ba kauya. Yanzu a mainin ta daga ake kowa dan kare kiransa yake dai ya farfashe su sha lagwada. Kare